sami babban rabo. Sirrin da ke cikin kirjinka ya yi yawa kamar zai zubo. Ka so ma'aikinmu kai ma dole mu so ka nima yabo. Kowa mun biya shi in ban da kai Sidiku in ji shugaba. Sannan ka angon harka ya Zinnura ne ka ci gari. Kai ne ka ba da kyautar da Rasulallah ya matan bari. Ka daina laifi ya cutar da kai daga nan zuwa mashari. Ka sanya tarin ka kasuwancin da ba za ka faɗi ba. Ranar wafatin ma'aiki Umar ya shige ɗibuwa, ya zara katon takobi kuma sannan yana yekuwa. Kowa ya ce ɗa ya rasu to daga yau zai bar rayuwa. Ya ce ya gana da Allah ne ba zai tafi ya bar mu ba. Kaunar da Imam Aliyu yake maka tafi karfin fada. Soyayyar da ke tsakaninku ta zarta ta uwa da da. Ranar da suka zo su yi mashari shi haushin fada. Sannan mukami shi ne na saman wanda ba ɗa ba.